tawo sarkin hakuri nace la ilaha illallah nace yau ga Nura yau ga masoya nace tamban zakar gida sada nace hawa dutse nace hawa dutse hawa kan zaki hawa namijin jiya aki ce la ilaha illallah ƙaryan masada suke masada ba za su iya ba sai ta ikon Allah ta yi la ilaha illallah ta ci mura cin yaro Allah ma goma ga dindin yaro tun bai haɗa da kuma fara alfadari mai ƙashin kuɗi za ta duniya na alhaji Haruna na Allah ji ƙara lafiya da nisan kwana angon Amina Lailatul Qadar baban Ai dan Ai baban Ai a kusar kin zance da shi da malam Ana bakin hadari dutse ko da ruwa baya safar garka mu wannan karfe Allah bango maganin da kikin yaro ya gara ta kai da dutse sai gani sai lasa sai da Allah yayi ko da su ko babu ya aka iya ta ina suka zo ina za su gonar waka baban fara jami'a mai iri waka wai me waka wata tsarabar sallah ka zo wa da masoya ga su suna tafi ku ce Nura inuwa ku tafa mutu bala da waka ne ka zo musu da shi Assalamu alaikum ƴan uwana maza da mata ina yi mana barka da sallah dare kuma wannan ƙarfe na zama wani kirare na ne ɗan dama Duk da yake na sa rigar aro suke bina wacce riga dama sai na ciro. su ka tumayi na in ƙirƙiro abin da yake kaina in tsakuro ko da laɗe kaina in takuro ina kallo su shiga riga ta su zanzaro sai suka ce hanya ta na baro ko na duro ko kuma in gangaro na riga Allah wa abin dogaro suna kallo yadda irin wai mai waka na ji ana taimaka lakabi ana damo sarkin haƙuri damo sarkin haƙuri damo sarkin haƙuri wai kallari mai murya mai daɗi sarkin amsa baban waka ɗawinsu sarkin ado na masu waƙar hausa wai yara suka ce ga album ga sallah mata ga yaran samari ga mata dama kai ne mawaƙin da ke da matasa a arewacin Najeriya matasa bari ku ji wani abu dan Allah ana ta dai ina jin mai kirari gashi MC yana cewa da mun sarkin haƙuri ina so kai mun baiti ɗaya a cikin waƙoƙin nan ta mai haƙuri mai waƙa kansu saurara kafin albar din ya shiga gari ai biyayya uwa da tun nan karami yake uwa yake bin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har wanda waye ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare an tashi mai haƙuri ta zama inda ka juwa na ba a banga ba idan sa gogwar da maya na yi ta tuntuɓe na amsa sunana a yi haƙuri uwa akwai magana to zan samu guri in zauna a studio na musamman duk wanda yake da bukata za mu ɗauki hoto cikin nutsu da an samu wani yamutsi da hargitsi ba insha Allah in an tashi na gode sosai to muna godiya alhaji sarkin waka alfadari mai kashin kuɗi bincin waka baban fara Allah ya yarda raƙumi ya tsaci kaya mai waka kuma ga muga jama'a ga masoya wai ya ce mai haƙuri zai sha zuma inda ka ji wani ba a banza ba ne yadda na sha gwagwarmaya ne ta tuntuɓe na amsa sunana to wai mai waka to bari in shiru dai ka san ni magana in ta tana bin dubu yanzu nan sai ka ji ta wani layin Allah ya ƙara lafiya ina alhaji DJ baba wanzan dan bala'in DJ kana kiɗi wuta na tashi DJ na